Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. In cikin wannan gida muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa ya yi ni lafiya. Alkhairin da cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharrin kuma da cikin wannan rana Allah ya kare mu. Alfarman shugaba Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا من دون العلم. اللهم أفتنا وفضلك ويسر علينا كذين رحمتك. رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك القديم بلك رب العرش العظيم. Awwa yan wato ga wani sabon sirri insha Allah, wanda kuma sirrin nan in dai aka yi amfani da shi in Allah sa yadda za a ga wato amfanin sirrin da yardar Ubangiji insha Allah. To shi wannan sirri dai ina masu wato neman kwarjini a cikin jama'a, duk maganar da mutum ya gaya a ɗauke ta kuma a yi amfani da ita, ko mace ko namiji ko ɗan siyasa ko wanda yake da hulɗa da manya-manyan jama'a ko kuma wanda yake hulɗa da jama'a dai, to wannan sirrin zai iya yin sa. To da ke sirrin dai gaskiya ba zai yi a ce gaba ɗaya mun abin ɗinsa ba, mun saboda abubuwan suna da ɗan yawa ne. Yawan nasa kuma shine akwai wani hatimi da ake haɗawa dukkan mai bukata, wannan ba matsala, yayi mana magana ko ta WhatsApp ne za mu tura mara hatimin. Kuma ana samun ganyen cediya da ganyen dirimi. Akwai shi wannan abin da ake rubutun da ake yin ina wannan hatimi kenan, aka rubuta shi za a samu ganyen cediya ɗin nan da ganyen dirimi da kuma wannan wahini da kuka gani. To kamar yadda wannan take rikidewa in mutum yana magana, in mutum yana kamar yadda take rikidewa ta koma kaloli dai daban-daban. To shi ma haka in yayi magana ko ido huɗu suka haɗa mutum zai ga idanunsa na rikidewa sabida me? Sabida kwarjinin da take da ita. To shi ma haka zai wannan kwarjinin da yardar Ubangiji, kuma duka inda ka shiga sai ka wannan kwarjinin da yardar Ubangiji insha Allah. Ba wani mai tankama ko ka tashi kuma ko a cikin jama'a ne za ka tashi kai bayananka babu wanda zai ma kwarjini. Kai ɗin kai kake da kwarjinin, kuma kai za ana jin shakka duk abin da ka gaya, kuma dole a ɗauka abi da yardar Ubangiji insha Allah. Ana neman wa irin wannan wahayar kun ganta.